waƙar rabo. Rana ta bikin kuma soya ne dangi duka sun taho. Ango da amarya da Yusuf da Shafa'atu sun fito. Alhamdulillahi a yau buri da ku ya cika aure a daura. Rana ta bikin kuma soya ne dangi duka sun taho. Ango da amarya da Yusuf da Shafa'atu sun fito. Alhamdulillahi a yau buri da ku ya cika aure an daura. Rana ta bikin kuma soya ne dangi duka sun taho. Ango da amarya da Yusuf da Shafa'atu sun fito. Alhamdulillahi a yau buri da ku ya cika aure an daura. Farko zan sanya buwaye sarki na Allah daya. Ga Ar-Rahmanu ka banki kowa ka yau zaniya. Wakar aure ta masoya sunnar kairil anbiya. Ga Yusuf ango Shafa'atu yanzu amarya gudaya. Ga famini asama nunai wakar babu hayaniya. Kowa ya ji daɗin saurara dukkan baitin da na tsara. Auren soyayya, amarya ga ango. Ranar da kuke ta tayin tsammani yau dai ta iso. Ranar alkhairi da za a yi auren kauna ne da so. Ga dangi duka maza mata da iyaye sun iso, domin su yi fatan alkhairi a gare ku kumar matso. Komai in yi farko tilas ne karshe zai iso. Dukkan haƙurin da kuka shi ne riba zan so ku ƙara. Rana ta bikin kuma soya ne dangi duka sun taho. Ango da amarya da Yusuf da Shafa'atu sun fito. Alhamdulillahi a yau buri da ku ya cika aure an daura. Sannan ki amarya mai kima yau ranar Auren ɗauki ne. soyayya, Ba shakka Shafa'atu duka farin ciki gashi amarya amarya. ga ango. Zan so da ki gane ibada ne zai kai ki gidansa Auren ne. soyayya, Sannan ki bi duka umarnin sana san aure alkhairi. an daura. Aljanna shi kika zo nema tabbas a gidansa ne. Hakuri shi zaki ki kara karki bisa hunyan ban kaura. To Shafa'atu yar gata na san ke mai tarbiyya ce. Dukkan hudu ba na iyaye amarya kar da ki karkace. Ba ma fata a gidan ango wata rana ki kaurace. Ku yi rayuwa har abada wannan shine dai za mu ce. To Shafa'atu kar ki biye yan gulma dole na fayyace. A cikin dubban mata dai ke ɗaya ce Yusuf ya gano Zara. Rana ta bikin kuma soya ne dangi duka sun taho. Ango da amarya da Yusuf da Shafa'atu sun fito. Alhamdulillahi a yau buri da ku ya cika aure an daura. Yusuf mai sa'a murna ba zan ki nai Auren makawa. soyayya, Domin a gare ta Shafa'atu yanzu kana a sahun amarya gaba. ga ango. San so ka tuna da amana ka dauka ba a kasin Auren sawa. soyayya, Kuma mun san za ka iya ga amaryan ma ba ta ki aure gaba. an daura. San so ka kula da amarya don ba ta zaɓi wani Auren gaba. soyayya. Ba shakka kai ne zaɓin ta kuma har ta amince a daura. Yusuf ango ga amarya yau ta sauka gidanka ne. Dukkan nauyinta yana kanka a cikin haƙƙinta ne. Ta kyale uwa da uba ta amince don ta biyo ka ne. Dan Allah kar ka saka ta yi kokawa zaɓinta ne. Kyautatawa har da mutuntawa a cikin halinka ne. Daga yau ka zamto jigonta kai ne ta ɗauka saman naira. Rana ta bikin kuma soya